وقوفاً على الأقدام. في هاي سيدي التأذب والأملاك والجد والإنس. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. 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 السلام عليك يا عين العين التي تتجلى من عروش الأقايل. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا حبيب الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا صفوة الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا رحمة الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا مرتبة جامعة الأسماء والصفات. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من فاتيته لبديء الإيجاد وراء تستهلا. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من كاتميته براءة المكتم والكمال. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك أيها الحجاب الأعظم. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا عين المعارف الأكبر. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا نور عرش الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا نور عيون الإنسان. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا إنسان الغيوم. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا سيد ولد آدم والفخر. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا سيدنا محمد. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من كتب بأنك لعلى كل جناز. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا جمل مملكة الرحمن. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا نور السماوات والأرض. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من هو الراحة والنجاة. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا أول بارز التجليات. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من تغلل كل حب بكمال الزهر. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا صاحب الميراج. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من ما يندق عن الهوى. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما دقى. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا سيدنا محمد عبد الله يا عبد الزاد. صلى الله عليك وعلى
آلك وسلم. السلام عليك يا من جمع بين القلودات والسيادة. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا مفرج الكروب. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا صاحب الدوار. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا حياة الأرواح والأشوار. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا سايب التشوكولات الواهرات. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك أيها الدرة الويداء. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا قطب الوجود وروح العارفين. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والهرم. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا والدا وما ولد. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا لم الرشد والفلاح. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من هو المشكة والمسواك. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من همه هو الدين والسلام. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا من همه هو الدين والسلام. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا نبي الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا ولي الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا شفيع يوم المحشر. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. السلام عليك يا خير المرسلين. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. المدد المدد يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. المدد المدد يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. المدد المدد سيدي يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. الشفاعة الشفاعة يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. الشفاعة الشفاعة يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. الشفاعة الشفاعة سيدي يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. الولاية الولاية يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. الولاية الولاية يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. الولاية الولاية سيدي يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. الكفاية الكفاية يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. الكفاية الكفاية يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. الكفاية الكفاية سيدي يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. النصرة النصرة يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. النصرة النصرة يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. النصرة النصرة سيدي يا رسول الله. صلى الله عليك وعلى آلك وسلم. صلى على سيدنا محمد كلمة أقولك بركات كلمة أسبوعنا سلاك بلا ولا علي لا سلالك المستقيم ولا علي أقاك للهم بلا رجازيهم سبحان ربك رب العزة سمع يصفون والسلام على المرسلين رب العالمين آمين. Allah ya kara da budarja kamar yadda kuka ce lokaci da Hausa da haka kowa halatu bukatarsa a wannan guri wanda yake tattare da bayin Allah masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya tattaro shirkai jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
wanda ya tattaro zukata masu girma masu kima a gurin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bigire wanda yake mai daraja bigiren da babu wani bigire mai daraja wanda ake ambata Allah magacin sa ba wannan muna tausiri da wannan tsayuwa da wannan kirari da wannan salati da muka yi da wannan farin ciki dukkanin wanda yake wannan gurin ubangiji bukata sa Allah ta biya masa Allah duk wanda yake wannan gurin bukata sa Allah ta biya masa Allah wanda yake wannan gurin bukata sa Allah ta biya masa Allah ubangiji ka tabbatar da mu akan wannan tafarki madaidaici Allah ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici Allah ka riko da hannayen Allah ka tabbatar da lamarin mu Allah ya kula da lamarin mu Allah ya tsare gaba da bayan mu Allah ya kiyaye mu dukkanin abiki Allah ya abin da zai bata mana aiki Allah ka tsare mana shi Allah ya farma shugaba sallallahu alaihi wasallam wannan tsayuwa wannan tafiya ubangiji Allah ka riko da hannayen Allah ubangiji kada ka kai sanyo wani abin da zai wato ya raba alaka mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ubangiji kai kara taimakon mu kara taimakon mu kara taimakon mu da farma shugaba sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam ko ina gode wa wadannan bayin Allah wadanda kodo shi ana tare ba sa ganin kankanta ta da wani abin nan a kullun su annabi suke kallo ba ni ba saboda ko wace ko ina ana tare irin su malam Umar ga irin su malam Nura irin su malam Nura Halifa ga Sharif Samaila wadannan bayin Allah dukkanin su ba za a manta su gurin kodo shi ba sa kallon wane ne wannan da dan isa amma kodo shi ana tare ayi tabi a jinan ga su da kusur kusur amma su aji saboda wannan da ubangiji Allah ya saka musu alheri Allah ya saka musu alheri ga babban giwa kuma babban tafiya jagora bahari ubangiji Allah ya saka musu alheri kare tareki amin sanya a fahimi kuma shugaba sallallahu alaihi wasallam ga mai masaukin baki Sheikh Maulana ubangiji mai gonsu ubangiji Allah ya biya babban tu Allah ya sani gaba da baya amin ake buri Allah ya bada shi amin ake Allah ubangiji ka kara tarki Allah ya zuriya Allah ya musu albarka Allah ya musu albarka Allah ya musu albarka Allah ya musu albarka Allah dukkanin mu nan kowa da bukatar sa Allah ka biya masa Allah kowa da abin da mai shi Allah ka masa magana sa Allah kowa da lura sa ubangiji Allah ka dauke masa da farkon shugaba sallallahu alaihi wasallam kuma inda yiwa wato Maulana Hafiz barka da zuwa kuma ina ganin zan albaki shi zai mai adda a wannan guri kowa sai ya halatto bukatu su ba wajen Allah ya saka da alheri kowannen mu don kowa ya kudance bukatar sa ya gaya wa Allah irin damuwarsa ko ban manta da kasar mu da jahohin mu da halin da kasar take ciki da wannan tinda-tinda da ake ta yi ubangiji muna roƙon ka Allah idan ka tashi dan ka mu dai Allah ka danka mu hannu na gari Allah ka danka mu hannu na gari wannan zabi da zai Allah ka danka mu hannu na gari Allah ya ba mu suwa gabani masu kirki Allah ya ba mu na Allah Allah ka ba mu na Allah Allah ka ba mu na Allah dan alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam wanda al'umma za su samu nutsuwa wanda za su farfado daga bashar sharar da aka shiga amin alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam sani cewa dukkanin wanda ya imtihani dai shi mumini ɗayan biyu ne in ma dai Allah yana nufin ya dauka darajar ka ko kuma yana nufin ya kankare sai ya aka ubangiji Allah ya sanya mun cinye ga baki daya dan alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam بسم الله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم اللهم اجعل بركة الصلاة على النبي اجعلنا بالصلاة عليه من الفائزين وعلى حوضه من الواردين وبسنته وقاعته من العاملين لا تفر بيننا وبينه يوم القيامة يا رب العالمين واغفر لنا واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والحمد لله رب العالمين حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله رب العباد حسبنا خالق من المخلوق حسبنا رازق من المرزوق حسبنا ناصر من المنصور حسبنا حي الذي لا يموت حسبنا الله الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجر ولا يجر عليه حسبنا الله الذي لا اله الا هو عليه توكلنا وقر الاشعبين يا رب استجب دعوتنا يا الله لعزه ولجبروت يا ذا
الملك والملكوت يا من وحي لا يموت تبارك ما عظم شأنك وعرف مكانك أنت ربنا يا متقدس في جبروته إليك نرقب وإياك نرحب يا عظيم يا قادر يا علي يا من لا يقال متى كان ولا أين كان ولا كيف كان يا من كون الأقوام دبر الزمان أنت الباقي بلا زوال يا غني بلا مثال يا قدوس الطاهر العلي القاهر الذي لا يحيط به المكان ولا يشتمل عليه كالزمان يا هو يا من الله إلا هو يا من الله إله إلا الله اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة وهذا الجهد منا وعليك تكلها ولا حول ولا قوة إلا بالله ألا منا توصلي يكون جنزة النبي صلى الله عليه وسلم ألا منا كما قفا لسركين زوجي على النبي صلى الله عليه وسلم ألا منا كما قفا ديدا كيبابا زاجة النبي كاريا تسرم الله يأسمك من الناس Allah ka ba mu kariya amin Allah muna tausayi da yadda kake tarewa manzon Allah kowani irin shar da sirrin ma rabai ta idra mai to lakinn Allah harama Allah ka tare mu amin Allah muna ka ba kafa da sirrin inna kafina ka mustahzi Allah kar ka ba wani abin ke shafara amin to dan arzikin manzon Allah muna ka ba kafa da sirrin wa in dakala ala khurujin azim Allah Allah ka sabbe bi ummu sai kama da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah muna ka ba kafa da sirrin warfa'ana laka fikraka Allah ka dauka ka ambata amin Allah ba da mu ba dan arzikin annaba a cikin annabi Allah muna ka ba kafa da sirrin wala sofa yu'i ka rabbuka tarda Allah duk abin da sai an muhala ake samu Allah wanda rayuwa ke yiwa shi wanda sai da shi mutuwa za ta yi da ni Allah ya sani mana amin dan tsarkin zuciyar manzon Allah ba ta ba Allah muna ka ba kafa da bukatar da annabi kadi kake amsawa ita Allah dan dauka hannun manzon Allah sanda yake roƙa ka Allah muna tawassuli da tafiyar matsayinsa cikin naka da shi da fitar labarin annabi cikin Allah ya bayyana ka da hawhawar adalin annabi cikin mulki da ikon ka da adadin tajallinsa da zatin ka da bayyanar manzon Allah cikin sunaye da sunan ka Allah dika na ubayin ka ne masu rauni Allah muna tawassuli da karfin ka Allah ka biya bukatun kowa kai ne alimu bi da tisbu Allah ka nuna mana kana yi da manzo ka nuna mana in an fake da shi kana badawa ka nuna mana in an kwankwasa da shi kana budewa Allah ka kara wannan mazauni albarka da wannan gida da ahlin gida Allah ba ta mu ba saboda sayyidul wujud al-mushallah Allah duk wanda ya zo wannan guri Allah kar ka bari ya tashi da wani nauyi har sai ka dauke masa amin Allah kar ka bari ya tashi da wata bukata har sai ka biya masa amin Allah kar ka bari ya tashi da wani zulubi har sai ka yafe amin Allah kar ka bari ya tashi da lura har sai ka warka amin Allah dan matsayin annabi a gurinka Allah muna ka ba kafa da sai Rasulullahi ka kara mana san annabi amin Allah dan alaka da ke tsakanin ka da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alaka da ke tsakanin sa da sayyida Zahra sallallahu alaiha Allah ka kara mana san manzon Allah amin Allah ka kara mana san manzon Allah Allah dukkan dattin nafsu na ganin kai da ganin mamakin kai da likidu da hasad ubangiji Allah ka raba mu da shi amin Allah dukkan ijabu da ke shiga tsakanin ruhi bawa da annabi Allah kar ka buge su inda ni Allah ka hadi mana kowani irin nisa Allah ba dan mu ba Allah dan alfarmar da annabi ne kai ke da ta gurinka amin malaka ka kara mashi lafiya Allah ka tsara mutunci da imani Allah ka masa tafi'i a cikin soyayya Allah ba dan mu ba Allah yadda ya shayar da mu wannan balagalai ubangiji Allah ka kara shayar da shi madadin soyayyar manzo Allah ka kara shayar da shi madadin soyayyar manzo Allah wala mushafi Ibrahim da maka shari ka faidarsa ubangiji Allah ka kara mashi amin ka da hadar sayyidina Amin Allah kara mushi buwaya a cikin alƙur'ani Amin Allah ba dan mu ba Allah dan alhaqar shehu Ibrahim da manzon Allah Allah ka kara mana san manzon Allah Amin sai salati gare shi gurgurdan girman sa salati da kake amsa duk abin da muka roƙa da shi kake ba mu dukkan kulawa da shi salati da kake yafe mana dukkan zulubi da shi salati da kake doka mana kowani irin daraja da shi Allah matsalar tsaran kasan mu Allah tana hannunka Allah ka san komai Allah ba ka bukatar bayani ubangiji Allah mun san zaka iya komai Allah da za a dauke za mu fusa haka Allah dan matsayin manzon Allah baraka Allah wata moradi ya zo muna bukatar zirga zirga a wayannan dazuka da wayannan hanyoyi Allah dan mu kai sakon ma'aikinka ubangiji Allah a dauke wannan matsala Allah a dauke wannan matsala Allah dan sarkin zuciyar manzon Allah ka ba mu da muna mai albarka amin Allah ka sada mu mu zama mai albarka amin Allah dukkan wayannan imtihanoyi da suke cikin wannan ruwa na wannan shekara
ubangiji Allah sai zama alkhairi ba da mu saboda zatin manzon Allah sallallahu ala sayyidina wa ala Muhammad wa ala alihi qadruhu min ar-radi salatan taqdi hawaij wa hawaij wa salat bi hawaij اللهم انت امرتنا بدعائك وامرتنا انت امرتنا بدعائك وعدتنا باجابتك فقد دعونا كما امرتنا فاستجبنا كما وعدتنا انك لا تخلف الميعاد وصلى الله عليه وعلى اله قدر من الرسول سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين الحمد لله الفاتح Allah ya saka raki Allah ya raka da daraja wa kaza salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam duk shekara ake gabatar da wannan zangayi na taron watan rabi'u awwal wanda ake wata biyu ana yi wanda wannan satin akai sati na biyar jiya akai na tara yau akai na goma insha Allah kuma ranar talata zabi na shafe kenan gidan shayya ata a gaishe shi wanda rana ita kuma ranar laraba zabi a dole wanda dalai gidan malam yahuza wajen makarantar malam aminu insha Allah kana za ga watar sai dai wannan satin ya zo haka da maulidi dole ana saka da alkeri akwai zama ma gobe amma babu shi a cikin timetable ba shi a cikin timetable akwai zama gobe na zaman da za a yi na biyu a cikin timetable da ba a samu an yi ba to gobe za a gabatar da shi za ku ga na biyu to inda wannan address din da komai to gurin za a yi shi kuma zama na juma'a jibi insha Allah shi kuma babu shi a cikin timetable din Allah ya saka da alkeri anan za a zauna duki ko to anan za a zauna gidan kuma ba dora maulidin da muke yi na duki na ma dora insha Allah anan za a zauna dan duki titin da zai kai ka filin dantata eh shi kuma ranar juma'a gobe za a zauna anan da titin dan din shi inda zai kai ka kofar kofar ruwa road kenan Allah kaski na amadore wannan juma'a ji muke Allah saka da ke Allah saka da ke to insha Allah gobe ne akwai zama ji kuma akwai zama amma babu shi a cikin tantabu amma na sati mai zuwa dan zaman talata da laraba ake hasira bi a gune ya shigo ya ma gobe ba wannan na gobe da na jibi da an kusu a cikin tantabu wannan sabon da ya zo baka tatan aya guri ni Allah ya bar mu da wannan Allah Allah ya saka da alkeri a wannan guri na eh a cikin tantabun din akwai zama na biyu daga nan gidan mu da akai na biyu Allah ya saka da alkeri to eh wanda ruwa ya hana na gidan sai to dai eh to shi za a yi gobe insha Allah shi za a yi ranar juma'a kuma na ma dora ne lokui idan ka shigo daga filin dan tata wajen gidan wannan da ka shigo wannan kwantar wajen dan rake kenan ko wannan titin ka shigo shi insha Allah za ka ji ana yi insha Allah Allah ya kara mana daraja amin akwai shahiran ku da za su shahid da mu yabo Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda tsarin gabatar da wannan zama yake bayan an yi gabatar da buɗe taro da addu'a da madahin shirhiya da diwani wanda da muka zo da yin ruwa shi yasa kai aka shiga kai tsaye to bayan an yi wannan karatu na haifuwa an yi gaisuwa to shahirai kuma za su ƙara safa da lokacin da ya bambanta sai kuma Allah ya kai gobe dan ba a ce a dora a yi rabi ji ba a kara shirin tafi insha Allah akwai na shigo na tarar da malam kuma da kullun kullun a wannan guri da shi da shi malam na zo na tarar da su a wannan guri to insha Allah za mu ba malam kuma da kullun kullun na'am ya masa lokaci to
to Allah shakka da alkhairi wala kullum kullum yake cewa ya goyi shi to bismillah aga wala ja aisha ruwa shahidan mu ya wanga sai na rasulullah sallallahu alaihi wasallam Channel.